wa alaika salat dan ubanka. Alhamdulillah, yau ne muka kawo ƙarshen karatunmu na wannan rana. Idan kuma da mai tambaya, yayi tambaya. Malam, mai ne ne hukuncin wanda zai tare ka? Kwace ma mutum waya. Wannan amsar ne zan baka ita. Wannan ba sata bace ba ne zan baka ainihin tambayar nan. Kai yanzu uban waya ce ma wannan sata ce. Subhanallahi. Malam Sama'ila ya da haka. Ko ba kula miya ku ba. Ni ne mai kiriniya. Ai wannan ba ashar bace ba da ba dan da Qur'ani a wajen nan malam. Da na kutanta ma yanda ake yin ashar babba ma kuwa akan abin da wannan yayi. Dai a ga malam ta ba ka kuma wannan ba kuma. Ga ba na ga malam ba wallahi na ba ta. Allah ba na fate ma cikin gas. Kai ni zaka ce zaka fafe wa ciki wallahi ni in ban ka fafe mun ba ni yanzu nan fara fafe ma ciki kaga yanda ake yi wallahi. Subhanallahi. Malam Sumaila ya da haka. Ka ku ka sami mako na karatu. Me kiriniya shiri ne mai dogon zango wanda zai rika zuwa muku duk ranar Juma'a da misalin karfe 7 na dare a YouTube channel din mai suna Kawo TV Plus. Kada ku manta ku yi mana subscribe sannan ku danna kadarwa yadda za ta sanar ku da zarar mun fara dora wannan shahararren shiri namu. To kenan yanzu ku zai subscribe din.